Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon. To kamar kullum dai ni ne naku Aliyu A-Tech TV, kuma wannan channel ɗin ta saba kawo muku bidiyoyi da dama akan wayan Android. To a yau na kawo mana wani application ne wanda zai baka dama ka faɗaɗa turancinka sosai. Ina manya, maza da mata, yara da manya, duk wanda yake so turancin shi ya ƙware wurin turanci, to ga wannan bidiyon don haka na sako shi. To ba tare da ɓata lokaci ba sai mu shiga cikin bidiyon, amma ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ka daure ka danna mun subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, ta haka ne zai baka dama duk wani darasi da muka ɗora sai ka ringa kalla. To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu wannan bidiyon da na kawo mana shi ne akan wani application na Hausa English. Hausa English ba yaro ba babba. Domin koyon turanci kana so ka gyara turancinka, wurin da kai kuskure ka ringa gyarawa. To wannan application ɗin kana da shi a cikin wayanka zai matuƙar taimaka maka sosai. To ba tare da bata lokaci ba sai mu shiga cikin bidiyon kamar haka. Wannan shine Hausa English, wannan gashi wanda kuke gani kamar haka. Sai mu shige shi. Bayan mun shiga, bari mu yawa na cire code ɗin. Bayan ka shiga zai buɗe maka kamar haka. Bayan ya buɗe maka kamar haka, za ka lura da ta nan gefe ga wuri na alamar recording, sai ka taɓa ta kamar haka. Bari mu dawo baya. To kaga wannan maganar ma da na yi ta riga ta ɗauka, gashi har ta bani amsa shanan. Ta ce wanti, ta ce so, zuwa, get, ita get ka sa, inno ciki, rock aikin, wrong aikin. To yanzu misali za mu zo, bari mu zo mu danna alamar recording wannan, sai mu ce mata yanzu bari mu. To kaga yanzu mun riga mun ce mata home, mun ce mata home so uku. Ta ce mana gida, ta ce mana gida gashi nan a rubuce. To yanzu bari mu dawo mu ce mata please, mu ce mata please mu gani. To ka gani ta ce mana please don Allah, gashi nan yanzu ta nuna mana gashi nan anan. Gaskiya wannan application ɗin yana da matuƙar amfani. Duk turancinka idan baka ƙware ba, wannan application ɗin zai baka dama ka gyara turancinka sosai. Mun gode, ku danna mana like ɗin wannan bidiyo idan ya burge ku, sannan ku yi mana share domin yan uwa su amfana. To wannan darasi na ɗaya kenan na kawo game da application na Hausa English. Akwai darasi na biyu, insha Allah nan ba da jimawa ba shi ma zan kawo shi kamar yadda muka saba. In kana so, kun ga nan alamar nan zaka iya juya shi ka koma, zaka iya mata tambaya da Hausa da English, ko kuma ka yi mata tambaya da Hausa. Nan zaka iya juya shi haka, kaga ya koma Hausa English, zaka iya juya shi haka, kun ga ya koma English Hausa. Gaskiya wannan application ɗin yana da kyau sosai wallahi, zai baka dama ka faɗaɗa turancinka sosai, ko kuma wurin da kai kure zai baka dama ka gyara. To mun gode, ku yi mana like ɗin wannan bidiyo idan da ya burge ku, sannan kar ku manta ku ci gaba da subscribe ɗin YouTube channel ita mai suna Aliyu A-Tech TV. Mun gode, mu haɗe a cikin darasi na biyu.